alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Suraju. Wannan bidiyo zai nuna muku ko in ce zai koya muku yanda za ku gane idan an shiga Facebook account naka daga wata na'urar ko daga wata wayar. Za ku ga mutane da dama ko kuma mutane suna sakaki, za a shiga account ɗinsu ba tare da ma sun san cewa ana amfani da Facebook ɗinsu ba. Duk idan sun tura saƙo shi wancan wanda ya shiga zai gani, sannan idan an turo saƙo zai gani, yasa ake samun hackers sosai a Facebook. Yawwa, ka daure ka kalli bidiyon nan har ƙarshe ka ga yanda ake ganewa da kuma yanda za ka dakatar da kuma yanda za ka cire ita waccan na'urar daga amfani da Facebook ɗinka, da kuma yanda za ka saita idan an shiga ma za a sanar da kai. Wannan kenan. Da farko kamar yanda aka saba za ka yi scrolling down ga inda aka ce settings and privacy. Okay, bayan ka shiga settings and privacy akwai inda aka ce settings, ka danna zai kawo ka nan. Kafin mu yi nisa a cikin bidiyon ina son in sanar da ku cewa ga wanda yake buƙatar sani akan yanda ake samun kuɗi online da kuma yanda za ka cire kuɗin, da kuma wata in akwai tambayar da za ka yi dangane da bidiyon da nake ɗorawa, to za ka iya shiga Facebook account ɗina ka rubuta Aminu Suraju, za ka ganni da logo irin na YouTube nawa sai ka yi mun magana a can, za ka ga account ɗina da alamar verify na Facebook sai ka yi mun magana. Sannan ga wanda ke so idan bai gane ba zai iya shiga description na wannan bidiyo a YouTube, daga ƙasa za ka ga link sai ka taɓa zai kai ka direct Facebook. Wannan kenan. Yawwa, bayan ka shiga settings and privacy ya kawo ka nan gurin ga inda aka ce password and security, nan gurin za ka ainufin taɓa kamar yanda kuke gani. Bayan ka taɓa kamar haka za ka yi duba daga ƙasa akwai inda aka ce account, nan gurin kenan za ka ga an ce account gaya nan. To daga ƙasan account ɗin ga inda aka ce password and security, kamar yanda kuka gani a farko za ka shiga password and security. Bayan ka shiga password and security abin da za ka yi ga inda aka ce where you are logging in kenan gaya nan za ka shiga kamar haka. Idan ka shiga za su ba ka ainufin zaɓi biyu idan ka taɓa ainufin linking ɗin Facebook naka da ainufin Instagram za ka gani. To abin da za ka yi nan shi ne kai tsaye mu akan Facebook za mu yi aikinmu, za ka taɓa akan Facebook kamar haka. Idan ka shiga gaya nan suka ce account log in active, wanda yake active gaya nan za ku ga su. To kamar yanda kuke gani ko mutum nawa ya yi login ɗin Facebook ɗinka a na'urar shi to zai bayyana a nan gurin. Kun gani? Kun ga na'urar da ba tawa ba, wa'innan duk ba wayoyina ba ne ba misali, wannan shi ne wayata device ɗin da nake amfani da ita yanzu haka. To idan kuka duba za ku ga Infinix Note 12 ne gaya nan da location ɗin da aka yi aikin. Za ku gani gaya nan Abuja, Nigeria a nan aka yi, sannan ga lokacin da aka yi 2024 aka yi. Idan kuka kula gaya nan 19 March ƙarfe kun gani da rabi da minti 8 lokacin aka yi. To yanda za ka cire shi ne za ka taɓa akan kowacce daga ciki sai ka ce log out, gaya nan log out. Da ka ce log out gaya nan zai cire kai tsaye. Kun ga na riga na cire wannan you have been successful device, sai ka ƙara komawa ka gani ya ciru ko bai ciru ba saboda ka tabbatar. Kun gani yanda na yi? To kun ga saura waya ɗaya, ita ma sai in je in yi log out gaya nan zan yi. To ko da yana amfani da Facebook ɗin zai sauka. To yanda za ka magance wannan matsalar shi ne za ka ƙara komawa inda muka shiga kamar haka. Ga inda aka ce change password sai ka shiga ka canza password ɗinka kamar yanda aka saba. Za ka shiga ka canza ainihin password naka, gaya nan suka ce current password, za ka sa ainihin password ɗin da kake amfani da shi da can. Sai suka ce new password sai ka sa new, aka ce re-enter password sai ka yi re-enter. Wannan new password, wannan re-enter za ka ƙara maimaita abin da ka sa a nan
wannan kuma tsohon password naka za ka sa nan kenan. Idan kuma ka sa ka ga password ɗin bai ba, ga forgotten password sai kai forgotten password kamar yanda dai aka saba, wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine za ka iya saita two factor authenticator kenan. Shi kuma yanda ake saita shi za ka shiga ka sa number da kake buƙata a rinƙa tura maka saƙo duk lokacin da ka tashi login na sabon account za ka yi amfani da two factor authenticator. Ma'ana za a tura maka wasu nambobi na sirri waɗanda dole sai ka sa su sannan Facebook ɗin ya fara aiki a new device ɗin da ka ɗora ko kuma shi wancan wanda zai sace ma ɗin dole sai ya sa. To sai ka yi amfani da layin da ba a taɓa buɗe Facebook da shi ba ko Gmail ɗin da ba a taɓa amfani da shi a Facebook ba sai ka sa. Kun ga ba yadda za a yi ya gano wannan kenan. Sai kuma abu na gaba login alert. Shi kuma wannan login alert ɗin ga ya nan gurin, shi kuma za ka sa shi a duk lokacin da wani zai yi amfani da device ɗin shi ya shiga account ɗinka za a sanar da kai, za a yi ma alerting. Ka ga sai ka yi maza-maza idan ba kai ba ne ba sai ka je ka canza password. Haka ake yi, sai ka yi changing password ko kuma ka maida two factor authenticator idan babu shi a sama. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Kamar da na faɗi zan ajiye muku link na Facebook ɗina a description na wannan bidiyo. Idan kuma kana a cikin Facebook kai tsaye za ka iya searching ɗin Aminu Surajo za ka ganni sai ka yi following ɗina. Ina ɗora bidiyoyi akan abin da ya shafi technology amma ban cika ɗora komi da komi a YouTube ba saboda yanayin dokoki na YouTube da kuma TikTok. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.